Shin dan me kuke rage mu dan kare rayukanmu ko ci gaban kasar mu ga tsarin talakan kasa? Auta waziri ni ne na ce yaya aka yi masu siyasar kasa? Shin haka duniya kuke ko dan talakan kasa? Da suna rabbana jalla sarki wanda yake rubin kasa masu siyasar kasa. Wake zana raira kaban iko dan talakan kasa masu siyasar kasa. Ba wai zana tsara ta dan tozarci ne ba mutan kasa masu siyasar kasa. Sai dan talakan kasa ta gyara cikin kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? To kun ji kiɗan da ba a yi wa mai cinye arzikin kasa masu siyasar kasa. Kun ji salon da ba a yi wa gara mai santa cinye kasa masu siyasar kasa. Ba wai da dama kawai nake ba ko ku hagun ba mutan kasa masu siyasar kasa. Ban ware musulmi ko kirista ba cikin siyasar kasa masu siyasar kasa. Ko kun shi dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Bayar da tsakanin tallaka da dan siyasa rukun kasa masu siyasar kasa. To me ya jawo hakan kasa ta gurbacewar siyasar kasa masu siyasar kasa? Duk wanda ya ce zai yi siyasa ana mai kallon zai cuci kasa masu siyasar kasa. Dan Allah ku gyara ku bar ƙarya ga talaka cikin kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Ku bar ƙarya to a siyasa ba shi rike talakan kasa masu siyasar kasa. Alkawari ku zam cikawa ga burin talakan kasa masu siyasar kasa. Ku bar cin hanci a tsakanin ku haka kan gurbata kasa masu siyasar kasa. Wai shin duniya kuke so ko talakan kasa masu siyasar kasa? Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Abin da yake ma bani mamaki ga talaka cikin kasa masu siyasar kasa. Ka je mu muna zagin shuwa gaban ne masu ruban kasa masu siyasar kasa. Me yasa muke hakan? Addu'a ya kamata mu assasa masu siyasar kasa. Addu'a shine dabi'ar da ya dace mu yi wa kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? To dai kar ku manta cewa hakin talakawa kuka rike masu siyasar kasa. Ya zama dole ku ba su hakin su dogaro da ku suke masu siyasar kasa. Kai komai rana komai zafi zaben ku kawai suke masu siyasar kasa. Burin su mafarkin su ya tabbata kun rike kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Ina ranar zira guga firgici ya sa tsage masu siyasar kasa. Ya zama dole ana ruwa dan samu bubage masu siyasar kasa. Ya za a yi hakin wani ya shigo hannu na rage masu siyasar kasa. Haka mai wannan hali ya gyara domin ci gaban kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Idan har yau kai ne da mulki to wani gobe zai rike masu siyasar kasa. Sannan zai dubi da koyi na halin kashi rike masu siyasar kasa. Daure ka ji mai siyasa kyawawan hali rike masu siyasar kasa. Kada ka zama wake dai mai bata gari a cikin kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Kira gare mu matasa kar da mu yarda mu sake masu siyasar kasa. Kar da mu mai da kanmu dan banga mutuncin mu mu rage masu siyasar kasa. Mu kula da kanmu ba shan kwaya makami kar mu rage masu siyasar kasa. Domin yin hakan gare mu matasa kan gurbata kasa masu siyasar kasa. Shin dan duniya kuke ko dan talakan kasa? Rabo bai wuce mai shi idan Allahu ya so shi ya nufa. Gari in ana bidar tsafta a cikin shi asirfa. Mai gigin daka a cikin rana to dole ya zufa. Yaya za a ce bahaushe ya yi rayuwarsa ba jamfa? Ina hanyar shiga gida a gina shi ya zama ba kofa. Yan siyasa ta kasa ta kuyi da kyau mata ba. Muka gan ku in kun fito
mu taho tare mu yorin domin kyan ado abar takalmi na kasan kafa ko fannin tsaro sojoji sai da karfafa mai neman halak ya tashi ya nemi tudu da zai dafa domin siyasa ana ne dan kishin kasa a cikin siyasa aka rage alƙawarin kasa dan siyasa kasa shi dan dole ya kuke ko dan tallakan kasa masu siyasa kasa shi dan